To jama'a masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam. Gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryen mu na cikin wannan shiri na ba Maraya Sai Rago. Yau ga mu da shehuna. Shehu Isa amma magana zahiri an fi saninsa da shehuna mai doki. Duk inda ka zaga in dai ka ratsa cikin garin Kano kace shehuna mai doki kake nema insha Allah ba za a gaza nuna ma shi ba. Ya yi fice a cikin wannan harka ta dawakai. To da yake yau Allah ya riga ya haɗa mu da shi ta hanyar cuta a nan unguwar Daneji da ke cikin birnin Kano. Mun tambayi shehuna yaya farko dai mun fara tambayar sa dan takaitaccen tarihinsa. Assalamu alaikum masu kallon mu. Ni ne Shehu Isa wanda aka fi sani mai doki a Daneji. Wanda na taso tun ina shekara 14 ko 15 nake harkar doki a Daneji. Wanda yanzu kuma a harkar doki ni ko godiya ce ta haifi mutum ba zai gaya min harkar doki ba. Wanda ina makaranta firamare jar ƙasa nake kula da dokin makocinmu Alhaji Jinjir Gwangwani yaron sarki har ta kasamto na ce doki na kaina. Yanzu ina ciyar da iyalaina da harkar doki, ina buƙatuna da harkar doki. Abubuwan da na sani a harkar doki suna da yawa wanda duk inda na je a harkar doki ba inda ba na shiga. Yanzu kuma za mu ɗora. Shehuna, me ja ra'ayinka har ka gane wannan harka ta kiwon doki ko kuma harkar doki ita za ta zama maka wata sana'a wacce za ka dinga ci da iyalinka da kanka? Ni dai ina gallan doki, ina bin 'yan angwanci tun ina ƙarami, ina bin 'yan hawan sarki tun ina ƙarami. Kuma daga baya mai gidana zai bani doki na hau tun ba siddi ba mashimfiɗi ƙarfen linzami za a samu kurin da kama zuru a ce in zago masallaci in dawo. Daga nan kuma abin da ya ci gaba za a ce to yau in hau angwanci za a angwanci a unguwa kaza ko za a yi kilisa a unguwa kaza. To daga haka har Allah ya sa shi wanda muke tare da shi dokinsa ya mutu, shi Alhaji Jinjir Gwangwani mai gidana. Ni kuma a lokacin shi ne ina da akuya da bunsuru na sai da su na je na so dokina. Gaskiya ne. To tun wannan lokacin kenan sai aka dora daga harkar doki. Sai na dora daga harkar doki. Wadda ko na je kasuwa na dawo to ita zan zo nayi. Ko na je kasuwa na dawo ita zan zo nayi. To a cikin harkar dokin nan wai da me kake yi? Ni dai na san duk wanda yake buƙatar cusa yakan kira ka saboda kai ƙwararre ne a wannan bangaren kana kuma yi masa cusa. Duk wanda yake buƙatar wasu akwai abubuwa dai da yawa da bangaren harkar kiwon doki. Gaskiya. Amma ban san menene da menene ba, ko zaka iya lissafa mana irin abubuwan da kake da? To a shi kiwon doki ma sai ka iya shi tun daga kan turke. Sai ka iya sharar turke, ka iya ebe kashin doki, ka gama ka zo kai wa doki dasta, ka gama ka zo ka wanke abubuwan da zai ci abinci. Ka ajiye mar kamar botiki in a kwano ne ma haka. Na fuskanci doki wato yana buƙatar tsafta sosai. Doki yana buƙatar tsafta saboda in wajensa ba shi da kyau ba zai taɓa zama mai ƙiba ba ko mai lafiya. To bayan nan misali da akwai wasu abubuwa da ake tun da Allah ya sa da ƙwararre muka haɗu, akwai wasu abubuwa da ake wa doki. Wani lokacin ga an ce saran jini ko tija ta kama shi ko to ba mu san dai abubuwan ba, amma watakila da yake kai ne mahallin shahid na wannan bangaren watakila ma iya dan jin wani abu dangane da wannan. Shi kamar saran kofato na farko, in kofato yawa doki yawa ko ana gudu da shi ko ana tafiya da shi zai iya tuntuɓe kai na kai, za ku iya faɗuwa da shi duk girmansa kuma duk ƙanƙantarsa. Wannan kofato kenan. Amma aka sare shi aka goge shi ko ya tuntuɓan to ba za ku samu wata matsala ba ko garin haɗuwa. Ko ba ku haɗu ba shi kuma zai iya samun rashin lafiya a jikinsa, zai iya yin tija a ƙafar gaba. Me tija kuma? Tija ce wani baƙin jini ne yake sauka a kafaɗarsa sai ya ringa ɗingishi. In tana da yawa ma doki ba zai iya ɗaga ƙafarsa ba sai an farfasa mai ita.
To kamar yadda muka sani dai mu dai doki a ƙasar Hausa a nan arewacin Najeriya amfaninsa bai wuce haya-hayan sallah, angwanci ko kuma hawa na nishadi wanda za a zo a nuna bajimta ko kuma a dan wani lokacin a nuna irin al'adu haka ne. Baya da nan shi doki kuma ba mafi yawancin lokuta ba mai kiwonsa a ƙasar Hausa sai basaraki. To Shehuna ya gaji wata sarauta ne ko kuma bangaren doki ko kuma wani bangaren sarki haka har ya samu ya shiga wannan harka sosai haka? Na gaji sarauta saboda ni bawangare ne, kuma bawangaren ma na asali wanda a sarautar Kano mun riga kowane sarki sarautar Kano. Mu wangarawa mun riga kowa sarautar Kano. To yanzu misali yaya harkar doki take wurin bangaren samu? Ita harkar doki a yanzu zan iya so ma doki na 100 ko 120. In Allah yadda ya zo aka kula da shi aka ba shi abinci, mabukaci zai iya zuwa ya sai shi 300,000 400,000 cikin 'yan watanni kaɗan. Cikin 'yan watanni kaɗan. To yanzu idan na ce ka wasafa mana kiwon doki daga ƙasa zuwa sama, za ka iya gaya mana yadda kiwon doki yake? Zan iya gaya ma. To ya yake misali a ce ka sayo doki a ko ina dai ka siye shi kuma kana so ka kiwata shi ya kyau ya lafiya har ya kai ga idan basarake ya siye shi da tsada. Yawwa. To ya ake farawa? To ai yanzu in ka so doki a kowace jiha ce in ka kawo shi turkenka sai ka lalubi cikinsa, inda datti a cikinsa ko da majina to akwai wannan cusa da muke yi. Akwai wadda za ka yi ta rabin kwano ta magunguna kamar maɗaci, garafuni, shuwaka, kanwa, ɗan gishiri za a zuba a wa doki don wannan dattin na cikinsa ya ringa raguwa, zai ringa kashi. To daga baya kuma kana man rabin kwano za ka iya dawa kwano ɗaya, za ka iya dawa kwano ɗaya da rabi. To iya ƙa'idar doki kenan duk girmansa, amma in yana rame ita ce ta magani. Amma duk dokin da ka gan shi to wadata ce take sa aiwa doki wannan cusar, loma kenan. Amma dokin da ba shi da lafiya ko ba shi da ƙoshi za ka iya ma cusa ma ya kwanta, ta murɗe shi sai an zaga da shi, wani ma da kanan zai iya mutuwa. Ka fice bangaren kafa, akwai bangaren ciki shi ma matsalar doki ne. Akwai bangarori da dama wanda doki yake samun matsala a yadda na sani a kasar Hausa, iya kewayen da ne da kuma iya sanin. Gaskiya ne. Waya wayannan matsalolin suke ne? Ai ba babbar matsala irin ciki a doki, saboda doki koya ciki ya murɗa mas. Wato ita ce dai cutar da tafi damun nan da nan ya samu matsala. Yawwa ya samu matsala ba, zai iya mutuwa ma. Amma kafa ana samun tija, alafa. Alafa? Wata aba ce alafa? A daidai ina take? A nan ɗin doki take. Ita ke nan zai goge ja, yana ja, zai ringa cinyewa hannun, to zai ringa ɗingishi. Gaba ɗaya duk kyansa duk girmansa ba zai ringa iya tafiya sosai ba. To ita ma kafar gaba ana samu? Ita ma kafar gaba ana samu alafar ita ma. Yawwa. To kuma wani lokacin kamar irin waɗannan abubuwan sai in ga an ce wai saran jini aka yi. A'a, wannan halitta ce, kuma wannan ba a nan ake saran jini ba, sai dai a kusa da ita a nan. A wannan wajen, wannan jijiyar ita ake yankawa. To me yasa ake yin haka din? Saboda in doki yayi nauyi za a iya rage masa jini. To in aka rage masa jinin nan zai samu fawa a jikinsa, zai samu yunkuri da tafiya, ba zai ringa gumi ba yana haki. Wani lokacin kuma na ji ana cewa ana kamar fararen dawakai, wani lokacin ana cire wani abu kaga abin tausayi jini na ta zuba, ko farce ne? Wannan farce ne a idon doki. Shi ma yana hana shi wani abu? Yawwa, a idon doki ne ake samunsa a nan wajen, sabida datti. Wani kuma haka yake zuwa ikon Allah, in ya fara yi ana cire shi, wani dan kitse ne, in an cire shi to shikenan
za a yi ta treatment ɗinsa da su man shanu da sauran magunguna. In ba a cire ba zai hana shi gani kenan. In bai cire ba zai cika wajen ya kumbura, daga nan kuma zai lalata idan doki ya fashe. Fashewa ma yake wannan kwayar ta fashe, shikenan ya zama mai ido ɗaya sai idan sai ya rufe. Kuma wani lokacin bayan nan ina ga ana ɗaga nan karkashin leɓensa, karkashin leɓensa sai an sa wuka an yayyanka haka. An yayyanka kamar nan haka karkashin bakinsa. A'a ba nan bane. Oh, ba nan bane? Nan wajen ne dabiri kenan. Dabiri? Gashi nan wajen. Kamar nan wajen wayannan yan kurajen suna girma, suna yin ruwa. Su ake sa reza a farfasa ko a samo murfi a sa kusa a faffasa yadda zaka gurje goro haka zaka gurje wajen. In ka gama gurje shi sai ka sa gishiri ka danna. Duk sanda ya sami yini ɗaya ba a bashi ruwa ba, ba a bashi dusa ba, ciyawa kuran za a bashi. To shikenan zai warke. Shikenan zai warke. To shi din wayannan din me suke hana shi? Wayannan suna hana shi shan ruwa. Suna hana shi shan ruwa gaba daya? Suna hana shi shan ruwa gaba daya. To bayan nan fada ko wani abu, wani lokacin kuma za ka ga doki gashinsa yana fita ne? Sanyi ne. Shi ma da akwai sanyi a jiki? Akwai sanyi a jikin doki. Shi ma sai an maganin sa? Shi ma sai an maganin sa. Akwai hanyoyi na gargajiya? Shi ma da akwai magani na gargajiya, akwai na bature. Saboda in waje da raba to in ya kwanta dole wannan gashi za ta shige shi. To ya ake ganewa yana da in dai nakan ne kana zuwa in zazzabi yake ka sani. Ai yana zazzabi ma? Doki har ciwon kai yake, har mura yana yi. Kuma ana ganewa kai? Duk ana ganewa in dai ka sani nakan ne. Doki yana ciwon kai, yana zazzabi, yana mura. To dan me yasa ake gane ciwon cikinsa? To ake ganewa in yana mura? Doki in yana mura hancinsa za a gani. Yayi danshi? A'a, za a ga ragowar majina kamar wadda za ka kakarar mara kyau ta nan ta kirjinka, to haka za ka ganta a gefen hancinsa. Kuma zai ƙi sukuni a turke. In zazzabi yake ma za ka gan shi a turke ya takure, ya ƙi cin komai. In ciwon ciki yake ko za a gan shi ya kwanta yana ta birgima cikinsa ya hau. To ciwon kai ba? Ciwon ai na gaya ma shi. Na ce za ka zo gan shi a tsaye ya tsaya cak. Lalle ikon Allah sai mutum ya san wa'annan abubuwan da iya sanin yadda za a. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne masana. Kamar nan wajen ana fasa jinin baya a nan. In doki ya riƙe yana tafiyar zomo, ana fasa mar wasu jini ne daga nan bayansa haka ana farfasa su. 1 2 3 4 1 2 3 4 jinin baya ne nan. In aka fasa shi ne in aka fasa aka samu kwana 2 ana yi mawa ruwan dumi, ana shafa marman shanu, ana dan jansa zai ware, zai dawo wayar da yake da. Saboda haka bara mu tsora daga inda muka tsaya da Malam Shehuna. Akwai kuma 'yar wuya. 'Yar wuya? Kamar in kana ciwon wuya, shi ma akwai ta a wuyansa. Ita kumbura ma take sai ta fashe ta ruwa. Amma mu akwai yadda muke mata, muna sanin ta kama shi ɗin. Sai mu ranga shafa toka da abin nan a daidai makogwaron daidai nan ɗinsa. To zafin wannan toka da gishirin zai haddasa mata ta saurin fashewa. Wata ma haƙula makogwaron take sai ta fito. Kamo min shi ka gani. Kai bari mana kai. Yawwa, dale shi ma to da shi.
yawwa ita yan wuya kaga inda na taba nan kagan nan to a nan yan wuya take a nan take in ta riƙa ma tana fasa wajen ka fasa ta waje ya ringa ɗiga ruwa amma in ka san da ita ko cusa kake yi in kana da farce za ka ringa yankarta kana kartatta ko kuma ka kwakulo ta ma in ka santa kurji ne yake dan kumbura sai ya hana su shan ruwa shi ma yan wuya kenan daburi wannan daburi daban yan wuya daban wannan yana hana su shan ruwa wannan ma yana hana su shan ruwa amma wannan shi ya fi wannan matsala shi gaba ɗaya wannan hana su komai yake zai hana su cin abinci zai hana su komai wannan kuma saboda shan ruwa shine dalili na ɗauka ko zai hana linzami a'a ai ba ruwan nan da linzami ai duk gaba ɗaya da haƙoransa da komai ba abin da yake hana su yanzu ko ba linzami zan hau ma doki igiya kuran zan saka lama zan gudu da shi duk inda nake so doki zan saka lama igiya a bakinsa nan kuran na samar kuma zan tsaye da shi yadda ake tsaye da doki nan kuma da akwai su bututu da nake ji ana yi shi wannan bututu da ake yi shi ma wani abu ne na doki cikinsa ya kyau a sami girmansa ta nan ake yinsa za a zira hannu a cikin nan ɗinsa a ebo kashi in an yi bututun wani bututun kuma na ciwon ciki ne in an zira mai irin kashi ya ƙi fitowa za a iya sa hannu har iya nan a zira a janyo kashin da ya bushe da ana zirawa aka fito da wanda ya bushe ragowa kuma zai fito lalle ka zama profesa akan a'a ba magana profesa bane na jima ina yi sai dai yanzu za ka yi min wannan ƙarin girma ga kitso a jikin doki ga kitso kan an kitse shi kam to yanzu wasu sai su ɗauka mata ne suke kuma kitso maza ne suke yi na doki ba mace ce za ta rangada wani a'a ba mace bace namiji ne zai rangada na ɗauka mace tsiya ake a'a mu ne makitsan namu da kanmu muke yin abunmu to duk wayannan abubuwan wai kamar yadda ka faɗa kace jinjirin gwangwani to waye ya koya masu shi jinjirin gwangwani jinjirin gwangwani shi ya koya min komai da ka sani na harkar doki har yanzu yana da rai sannan kuma goguwa ta duniya ta saka iya billahi lazi kuma har yanzu yana gidan sarki shine a fadar da zaka shiga bangaren matansa shine na shida a dogaran sarki yawwa ni yanzu duk akan wannan harkar ta game da dangantakar doki ta abinci ko girma ko wani abu na rahanin doki din na gaya ma doki yana budewa kuma ya tashi daga aiki ya ƙi hawa ya bude yawwa janyo shi kai kul yawwa to wannan to zo ga gani yawwa kamar nan kirjinsa zai iya ana gudu da shi a ji a daki garu ko mota kafadarsa za ta sauka ta fita nan kafada za ta fita kuma duk ƙarya ne ba a gyaran kafada in dai ta fita dole sai doki ya biyan ya zama gurgu sai dai a haƙura in kuma allurai za a ringa yi musu allurai amma ba za a yi gudu da shi ba sai dai a haushi tun isa aje a dawo da shi kafaɗar doki tana sauka ta ɓangare ɗaya mai lafiyar ta dawo ɓangare ɗaya ya ake gane doki mai lafiya da ido doki mai lafiya kana gane shi ka sani yanzu ka duba kamar wurdan nan dan gafara kai yanzu duk wanda ya zo ya kalli wurdan nan ya san doki ne tunda duk inda ka shigo za ka gan shi zai kaɗa kai zai ihu zai haniniya zai ci abinci zai zagaye kashi kuma doki ko a ƙauye ka je ka tabbatar doki mai lafiya ne kana tsaya wajensa za ka sani zai gaya ma ne ko kuma ba gaya ma zai ba ayan ba shi da lafiya ma akwai lafiyar cizo akwai lafiyar harbi gaskiya ne yawa ai doki mai lafiya ka zo kusa da shi kowane iri ne bai kawo ma cizo ba bai kawo ma harbi ba shine lafiyar doki a wajen mu in mun je su yanzu doki in ba shi da lafiya sai dai ta zazzabin nan ko abin nan duk suna yi duk cutar da kasar dan adam yana yi suna yi dabba tana yi
kuma su ma duk irin wayannan abubuwan da akwai magunguna na gargajiya. Duk akwai magungunan su na gargajiya da na bature. Yanzu kaga an daina yin wannan ta saran jini, salula ake tauyan doki. Salula? Ya salula take? Wani pipe ne ake sai da shi na bature. In ka zo kurin jijiya zaka tara ka soka ka sa roba ta fiye wata. Iya adadin wanda zaka tsiyaya, iya adadin wanda zaka zuba a roba kenan. Sai ka tsiyayi iyayen da kake ganin ya daidai. Tunda lamba ce ta roba fiye watan, akwai karama akwai babba. Yanzu kaga wannan za a iya ja maka kamar guda biyu ta fiye wata. Wace ta irin su wani wuta? Wannan babbas. Wannan katuwar? Za a iya ja ma biyu ba abin da zai samu kuma. Ba abin da zai same shi. To yanzu misali a cikin wannan sana'a ta kula da dawakai, wani irin kalubale kuke fuskanta? Kalubale yana da yawa, tunda in kana harkar doki abu ɗaya za ka ɗauka shine harkar doki kake to albashi ake biyan ka, shine hankalinka kwance. Amma in ba albashi ake biyan ka ba, ka zama ɗan jagaliya a harkar doki, irin su ne masu guje-gujen kwalta. Amma har inda kai ne na alfarma na kasaita, za a ce wani duk wata, a misali dawakai 5 ne, dawakai 6 ne, dawakai 7 ne, za a ce duk wata 30,000 ko 40,000. Ka zo da safe duk abin da za ka yi ka tafi, so 3 da ya kamata ka je gaban doki a kullum. So 3 da safe duk inda 8 ce ka je zuwa 10, 11 ka gama da dawakai, kowanne ka ajiye man ruwansa da busarsa. Yamma rana in ta yi kaje kowanne ka miƙa man ruwa, ka janye makashin da ya yi. Doki da akwai nishaɗi a ciki. Nishaɗi. Idan mutum ya kasaita, ya zo ya zauna ma yana kallon dawakansa suna harbin iska. Gaskiya ne wannan. Shi kansa wani abu ne na nishaɗi. Gaskiya ne wannan. Yawwa. Kuma wanda yake sha'awar doki. Gaskiya ne wannan. Yanzu kaga kamar sarkin Fulani. Yana sha'awar ya zo ya ga nai sharar turke wajen nan ya kyau, na goge dawakai suna kyalli, zai iya zuwa ya ɗauko kujera ya zauna, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan. Ko a gidansa haka yake. Su wa'annan sun fiye ma mutane su zo su zauna a hira wani, wanda ya kalli wa'annan dawakan nasa kamar falaki Allah ya ji ƙarar shi ma haka. To gaskiya ne. Yanzu kuma wani lokacin idan na tambaye ka wace riba ka samu a harkar doki, na san za ka iya ce min na farko dai watakila da harkar nan kai aure, da harkar nan ka sami 'ya'ya, da harkar nan gidan da ka zauna Allah ya sa ka gyara shi. Dalilin harkar nan na san ka san mutane da yawa, mutane kuma sun san ka. Gaskiya. Attajirai da wanda ma baka isa ka je wurinsa ba, amma dalilin kiwon doki da harkar nan wallahi kuwa ka san su da yawa. Wallahi ni wadda na aura ma ta dokin a gidan dokin ma take. A gidan ma dokin take? A gidan dokin take. Ikon Allah. To ba ni labari haka take a gidan doki. To tunda ni a lokacin ina unguwarsu ina sha'anin dokin, Allah ya haɗa ni da ita. A lokacin a bakin asibiti nake, tun ana sai da shadda 200, 250 nake zuwa wajen yayyena in karɓo in zo in baza ta. Ina sai da shaddan nan ina harkar, har Allah ya sa na haɗu da wasu 'yan unguwar wadda muke harkar alliki. Su kuma a lokacin iyayensu ne bayan sarki haka, ni kuma ni kaɗai ne fitacce wanda ba dangin iya ba na baba, amma kuma na fi dangin iya da na baban iya harkar. Gaskiya ne. Yawwa. Tunda kai ma na ga alama harkar kiwon doki a jinin ka ma take gaba daya. Gaskiya ne malam wannan, an ka daga ma za ka ga danda ko bikili ko wurda ko saki. Ikon Allah. Malam. Shawara da kake so ka ba masu kiwon doki yan uwanka ko masu irin wannan sana'ar? Ai shawara ɗaya ce a harkar doki, in ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya a harkar doki, kana tare da mai gidanka, to rana ɗaya zai iya fitowa ya kalle ka ya ce kai wani na biya ma maka, ko wani ga gida can na baka, ko wani ga wani abu nan wanda za ka ji daɗi na baka. Allah ya ji kan ciro man shamaki. Akwai lokacin da ina zaune, a lokacin buhun shinkafa sai wani da wani, ko gidan uban waye, ina zaune na wanke man wurdinai komai ne kitso, ina zuwa ya ce in je wajen fulanin karɓi shinkafa. Na je na ce wannan to ina zan kai shinkafan na, ya ce in kai gida. A lokacin tun ina ɗorayi da ni da matata, ne taga zan ɗora shinkafan nan na kasa, sai da aka kama mun. To irin wannan na same su da yawa. Yanzu kamar sarkin Rano sai na zauna da shi mai awa 2 muna hira. Duk dalilin doki. Duk dalilin doki.
wanda in dai ba wannan ba ne majinjina yanzu kamar marigayi Galadiman Kano mai sarki Allah ya mar rahama ya kira na gabansa ya fi so kaza akan harkar doki. Kaga da irin aseta irin abinci ta dawakan Galadima duk sanda na hau kan turken dokin Galadima sai an san na shigo gidan. Duk wanda yake bawan Galadima ya san ni, duk wanda yake giwar sarki marigayi ya san ni. Su 44 din nan ba wanda bai san shehu ba wanda ban san gidansa ba. Ba kuma wanda baka da alfarmarsa. Gaske ne wannan. To a ƙarshe dai na ji ka ba da shawarwari. Duk wanda yake yana so ya shiga wannan harka ya kamata ya rike amana ya gaskiya. Gaskiya ne wannan. Wani lokacin akan ba da kuɗin abincin doki ma a hannun mai kula da doki. Wasu sai su cinye su ki zuba da kai kuma haƙƙi ne biyu ya kama ka zalunci doki shi kuma fa doki ba zai baka ba. Billahi ladi in ya ce koshi roƙan ma yake roƙa wanda ya masa. To amma ka hana shi ka tauye ma haƙƙi shi kuma mai doki ya baka ka ki ba dokinka ka ki ba dokinsa. Jama'a masu kallon mu sai kuma wani lokacin idan da buƙatar sanin wani abun za mu ƙara dawowa wurin shehuna ya ƙara ba mu labari. Saboda haka a nan za mu rufe za mu naɗe tabarman wannan shiri sai kuma wani lokaci in mun ƙara waiwayar shehuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.